بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الأصل في أن المصلي لابد أن يتطهر في بيته ويخرج جاهزا للصلاة، يلبس أحسن الثياب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قرأتم منا الدروس المهمة لعامة الأمة زامو دورا أسالي غمي صلى shine ya fito daga gidansa alhali ya gama shiryawa yayi alwala ya sa kayansa mafi kyau da ake so aje a gana da Allah yani la yu'akhkhir alwudu' ila almasjid yakhruj jahizan lis-salah min baytihi kada ya jinkirta wayin alwala sai ya je masallaci a ya fito daga gidan nasa ya shirya don yin sallah ya tafi zuwa ga masallaci na'am yamshi aw yarkab almashi afdal in yaso zai iya tafiya da kafa in yaso kuma zai iya hawa abin hawa to amma abin da aka fi so shine ya tafi da kafa shi yafi lada lakin yamshi ila as-salah mashi la yuharwil wala yajri wala yarfa as-saut wa huwa mushammir yakhruj ila as-salah na'am zai kuma tafi masallaci yana cikin natsuwar sa ba wai zai tafi ne da gudu-gudu ba ba gudu ba sauri zai tafi ne a hankali a hankali a hankali kuma ba zai tafi ya bubude hannu kamar mai tafiya kokawa ko wani amma kamancin wannan ba zai tafi a cikin natsuwa na'am وصل الى المسجد يجعل الدنيا خارج المسجد لا يدخل معه للمسجد فلا يبيع ولا يشتري ولا يبحث عن مفقودات ولا يتكلم عن السياسه في المساجد sa'annan zai shiga masallaci ne alhalin ya watsar da duniya ya aje duniya a wajen masallaci don haka ba zai shiga masallaci a cikin masallaci ya je ya ta maganganu ya dauko maganan siyasa a ya kama ci da sha a ya kama saye da sayarwa a cikin masallaci ko kuma yana ce wani kayan sa ya bata yana cikiya wa ya gani da sauransu ba zai aje duk abin duniya a waje sai ya shiga masallaci ya fuskanci ubangiji na'am yuqaddam ar-rijl al-yumna 'inda ad-dukhul wal yusra 'inda al-khuruj ma'a qawl ad-du'a al-warid 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ad-dukhul wa fi al-khuruj abinda ake so kuma shine idan zai shiga masallaci zai shiga da kafansa na dama a lokacin da zai fito daga masallaci kuma bayan ya gama sallah sai ya fito da kafansa na hagu a lokacin kuma ana so ya rinka fadan zikiri da addu'ar da aka samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a lokacin shiga masa masallaci ko kuma lokacin fitan sa masallaci dakhala ila almasjid wajada as-salat qad uqimat yukabbir takbirat al-ihram wa yadkhul ma'a al-imam ala ayyi hay'a yakun 'alayha al-imam qa'im raki' sajid walau kana fi at-tashahhud al-akhir bawa ya shiga masallaci sai ya samu liman ya fara sallah to a lokacin abinda ake nema a wajen sa shine sai ya kabbara sai shiga tare da limami ya ci gaba da bin sa ba wani abin da zai tsaya yayi abin da zai yi shine wannan wanda muka fada da cewa ya ci gaba da bin limamin ya ya samu limamin limamin yana ruku'i yana sujjada yana tsaye yana kowani hali sai ya bi liman na'am idan adraka al-imam qa'im aw raki' tuhsab lahu ar-raka'a wa illa qada hadhihi ar-raka'a idan har Allah ya sa ya samu liman liman yana tsaye ko kuma yana cikin hali na ruku'i to ya fa samu wannan raka'a ya samu wannan raka'a in kuma ya same shi ko ya tafi sujjada ko kuma bayan haka to wannan raka'an bai same ta ba sai ya rama ta na'am dakhala al-masjid wajha as-salah lam tuqam ba'd yataqaddam lis-saff al-awwal wa yusalli yusalli idha kan li hadhihi as-salah sunnah qabliyya yusalli as-sunnah al-qabliyya ar-ratiba wa illa salla tahiyyat al-masjid qabla an yajlis bawa ne ya shiga masallaci sai ya samu ba a tsayar da sallah ba liman bai zo aka fara sallah ba sai ya tafi sahun farko sai ya je yayi nafila nafilar da zai yi idan wannan sallan tana da abin da ake kiranta nafila na ratiba wanda ake yin ta kafin wannan sallan sai ya irin wannan nau'in sallan in kuma wannan sallan ba ta da wannan nafilar da ake ce mata ratiba to shikenan sai ya yi abin da ake kiransa gaisuwar masallaci tahiyatul masjid نعم ومن الخطا انه يبقى يتحدث او ينظر في الجوال او ينظر في الساعه او ينظر في الامام والمؤذن حتى تقام الصلاه yana cikin kurakuran da mutane suke yi sai mutun ya shiga ya kiyin wannan nafilan kawai sai ya zauna ya dauki waya yana ta wasa da ita a yana ta kallon agogon sa yana wannan yana wancan yana har wai liman yazo sai ayi sallah bai yi nafilfili ba yana cikin kurakuran mutane na'am idan bada bin nafila wa uqimat as-salah wa fi ar-rak'ah al-ula inqata'at بدون تسليم ويدخل مع الامام يكبر يدخل مع الامام واذا كان في الركعه الثانيه يتمها خفيفه ثم يسلم ثم يدخل مع الامام idan ya samu liman bawa ne ya shiga masallaci sai ya samu liman yana cikin sallah to abin da zai yi liman ya shiga ya samu bawa ya samu wanda daga cikin mutane yana cikin sallah to idan wannan mutumin yayi raka'a guda daya
to alhamdulillah abin da zai sai ya kara wata da sauri sai ya zama kenan ya samu nafilansa sai ya bi liman in kuma a'a bai cika raka'a guda ɗaya ba liman aka yi iqama aka fara sallah to abin da zai yi sallan nan ta yanke sai kawai ya bi liman kai tsaye wato na farilla na'am wallahu a'lam wannan zamu tsaya Allah shine masani